biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Ci gaba da shimfiɗa inda yace su'al tambaya wa man humul ansaru radiyallahu anhum su waye ansarawa Allah ya ƙara musu yadda yace al ansaru hum ahlul madina alladhina awaw wa nasaru rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wal muhajirin. Su ne mutanen Madina waɗanda suka karɓi manzon Allah suka taimake shi da kuma muhajirai Allah ya ƙara musu yadda. Sai ce hal fil Qur'anil Karim aya shin a cikin Alƙur'ani mai girma akwai aya tadullu ala fadlil muhajirin wal ansar take nuni da falalan muhajirai da ansarawa? Na'am yace ƙwarai. Qala Allahu azza wa jalla Allah mai girma da buwa yace was-sabiquna al-awwaluna waɗanda suka rigaya na farko min al-muhajirin cikin muhajirai wal ansar da ansarawa wallazina tabauhum da wanda suka biyo bayan su bi ihsani da kyautata radiyallahu anhum wa radu an Allah ya yarda da su su ma sun yarda da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.